ma yanzu a dan tare muka yanzu zo auta zo wannan mutumin kai ke nema gara ne a haba barka dai alaji kai a auta ni ne na auta kai na da Allah yaro ba da gaita na ka zo yi ba auta na ka bukata an ce auta na ɗaya ka taɓa mini mota wallahi in samu lahiya to ni kuma auta na ka bukata ba ni san da Allah da annabi kai min ragaita alhaji ni ne auta me yake damun motar ka wallahi motar gazan har na ka sun zuwa na to hanya kabiri na ɗaya ta kamu kabiri wallahi kuma sauri na kai wallahi muna da taro kabiri kuma alhaji menene kabiri wallahi kan gobe kan baya ta kamun wallahi kabiri na kawai ɗaya ta kamun to ai an kuma alhaji me kake nufi jakin na ta kamun ta kan in ta sai ta tsaya jakin wai jakin na ta kamun dama ya ce gara ne